Fassarar Studio. Masu burbudar fassara. An saba 'yan mata ba sa taɓa ni saboda wani dalili yallaɓai. Yanayin soyayya yakan yi kamar shirme. Da haka nake amma da gabatar da 'yarka sai zubin ɗabi'a ta ya doke ɗaya ɓangaren. Ina san ki. Me zubin ɗabi'ar ka rikici haka? Da zarar ka yi tunanin nawa ne? Ko da dan ita yake rayuwa? Yana farfadowa a wannan shi ne zubin ɗabi'a ta. Hola chica, hola hola chica, hola chica, hola hola chica. Kowace yarinya ta za ta yi kyau idan ta samu tarbiyyar al'ada. Ke ya kike? Ba wata kalma ko daya? In dai ba wanne zai an tayo da haɗaɗɗen bayani ba wata kalma dan uwa. Abin da ya take ƙauna shine mutuwarta. Soyayyarki ba za ta taba bari na mutu ba. Illudu adus, illudu adus, prema challudu adus, mananaki alludu adus. Gabatarwar ta yi bata lokacin ne me a so mu kaftawa. Sirino abokina ne. Salansa na gabci shi ma daban ne, ba ka daga. Da muka gan shi fatalu sun kama shi, sai ya cawi. An ce wata mata sai kuma na gagardi. Farmaki na farko ba mu yi kamata mu kai shi ba. Ka tabbata ka kai farmakin ka da kyau. Dan farmaki na biyu bukatar kai shi bata cika kyau ba. Na zo gida bayan lokaci mai tsawo amma ba girmamawa? Mazu wani halitta ya majiyar jini ya kawo mata kwalba guda. Wasa wai kuke da fatalwa? Jaririn Siriki.